Aminu J Town, bidiyon nan naka ne. Da Allah ku mana sharing ya je wurin Aminu J Town. Abin da kawai nake so da kai Aminu J Town. Shawara ɗaya zan baka shine kaga Martanin ba wurin ka ta zo neman taimako ko ta je wurin Ahmad ordinary president da Allah ka bar su tsakanin su yi abubuwan da suka sa kai. Saboda kada shigowarka ya jawo wata matsalan da za ya sa wannan bawan Allah ya janye daga gare ta. Aminu J Town za mu ci duru uwarka. In baka bar kiran wannan mata kana recording ta, kana zuwa kana ajiwa kan media, shege dan banzaren iska. Bana ka mai da asana'anka. Na menene ta je wurin barkata family su taimaka mata. Kai kace wa an kira ka to je da wahalan ka bana shege mabaraci wanda bai aiki. Wanda ya mai da bara sana'an shi. Taimakon miji ta take so ba ta ce a bata kudi ba. Dan iska ka je kana recording ta wai kana so ka gwada wa duniya sympathy dan iska shege. Ai ta ce ba. To yanzu kai ka proving point ne da ka fito ka zage Aminu J Town din? Point ka proving da ka fito ka zage shi. Shege mabaraci ka ci fatan gutsun durun uwarka kai ma duk second. Tun da Hausan da kuke ganewa kenan. Dan kutuman buran uban karin da ku fito kuke ta mishi hayya me yasa ya kira me yasa ba zai fito ya proving kanshi ba. Kun saka shi a gaba akan zance ga magana yau ne ya fara fitowa ya nima mutane taimako. Ko dan mutun ya kuskure so daya shikenan a kuskure me ma kuskuren sa bayan shi kiransa aka ce wannan abin. Dan zo kana tukutu ba mishi ashar kana zazzagin iyayensa kana maganganu kana wani menene. Face him if you want to face him as a man, you idiot. Look at this imbecile da kana da wasu hakura kaman beran Masar. An riga da ai magana barkate family, he need to call and prove to people an ce yayi ƙarya da cewa bai kira matan nan ba da ita ya waya ba. And he want to clarify himself kawo kana zagin shi for what reason? What nonsense is that? Sheguna yi awakan banza awakan wofe komai sai kun jahilce shi da mutun can kuna jin haushin shi. Yan durun uwa shegu. Mutane nawa ya taimaka mu da kai baka iya taimaka musu din ba. Mukaddara ma an ce a je a yana karban kuɗin yana ci. Ya ci din. Kun fita kun taimake wani ko kun karba kun je kun taimaka ma wani ko kun ji tausayin wani kun taimaka mishi. Yan durun uwa shegu. Jama'a duk abin da ake gudu da ya riga ya faru akan wannan case din na matar Abbas da J Town da shi wannan dattijo mai birkita family yake kowai Ahmad Isa. To kuma dai yayi sunansa abin da duk zai faru ya riga ya faru kuma wannan abin zai zama izina ga mutane daban-daban. Mu yan arewa Allah ya jarabce mu da duk abin da aka kawo mana ba mu bukatar ayi bincike har buri muke mu ga wannan aka zalunta ai ta akai ai ta tsinuwa. Idan na zo na bada labari cewar an yi min kaza kawai wannan abin za a kalla kawai a hukunci ba buƙatar a bincika ko da abin nan ba haka yake ba buƙatar a bincika kawai mutane da yawa za su gamsu kashi 90 za su gamsu akan wannan abin kawai gaskiya ne kuma me bi da za a tsaya a yi bincike kila kuma ku ga abin ba haka yake ba. Yanzu gashi ku duba ku ga abin da ya faru da Aminu J Town ta tabbata karara ne masa aka yi aka gayyace shi a zo a yi aikin alkhairi. Amma ku duba ku ga yadda abin ya zame masa. Ya zame musu sa'insa wannan shi wannan dattijo ta magana Aminu J Town din. Idan da ya so ya warware wannan matsalar ya gane cewar abin nan ya faru ko bai faru ba. Tunda shi Aminu yana ta maganar a zo a bincike. Sai ya turo lambar wayar kamar yadda ya faɗa da ya ce sun yi magana da wannan mata. Amma ku duba ku ga irin yadda wannan dattijo ya zo ya sa wannan mata take tsinuwa take janyo ita ba da ta shiga cikin bala'i mutane suke tausaya mata da irin masifar da mijinta ya shiga ita ce kuma ta zo take yi wani ita tana cikin bala'i tana fatan Allah ya cire ta ita kuma tana wani ku duba irin zagin da tayo Aminu J Town ya ce shi jeta ne Allah ya sa ta jeta ta ajalinsa Allah sa kaza dan Allah mutumin da yake cikin bala'i yake fata Allah ya fitar da shi mutumin da yake aikata aikin alkhairi na kada wani ya shiga cikin wata masifa kamar wannan dattijo da aka mai shaida cewar yana aikata aikin alkhairi shine zai umarci wata a gaban idan duniya ta shiwa Sadiya D Suleiman albarka amma duk wanda ba Sadiya ba ta tsine masa. Kuna gani ya bada umarni cewar a tsinewa duk wani wanda ya nemi kuɗi da sunanta albarka. Mutane sun ɗauka kawai
da ka ce Allah ya tsine wani shikenan Allah ya tsine masa. Allah ba zalin bawansa bane. Allah da zuciyoyin mutane yake amfani. Allah baya zaluntar mutum haka kawai dan san ra'ayinka baka kauna wani. Kawai ka ce Allah ya tsine mai sai ya tsine masa. Saboda Allah na gidanku ne. Allah na kowa ne. Allah wanda ba musulmi ma wanda ba shi da addini musulmi da kirista duk yana taimakon wanda ya ga dama. Amma ku duba ku ga abin da wannan abin ya faru. A haka wasu sun fahimci Aminu J Town, wasu ba su fahimce shi ba. Wasu suna ganin ma fa wannan zai yi, wani ma gashi nan dai abubuwa iri-iri. Wannan mu kawai idan mutum ba ma kaunar mutum kowanne irin abu ne ya zo da ta gare shi. Ba za mu yi asartin ba za mu duba cewar ga wannan abin ga kuma da niyyar da aka yi shi ba. Wani fa na gani ya kafa kyamara yana cewa wai abin da rarara yake yi ma bai kyauta ba. Shi kuma yana zaune dan iska. Kazibi yana zaune jira yake wani ya wani kuskure ya fito media. Shi ga wannan Allah ya ba bakin magana. Kuma shi ya tafi can yana taimaka mutane kai kuma kana nan kana zagin sa. Kuma wai so kake wai Allah ya yarda da kai da kuma jama'a su yarda da kai ne gaskiya ne. Wannan society din nan Allah da yake yi. Allah kuma ya tsare mu ya tsare mana kasan mu. Dukkanin sojojin da suke cikin wani hali ba ma iya sojoji ba da duk wani wanda yake cikin wani hali da wani aka kama shi ba bisa ka'ida ba ko ma bisa ka'idan ne laifin shi bai ta karya ba ubangiji Allah ya kubutar da kowa. Allah ya sa ayo kowa adalci Allah ya gyara mana kasan mu Najeriya. Haba Aminu J Town. Za a taimake mata fa ta ce mata na neman bukatar kuɗi ba. Dan Allah dan Annabi ku tsaya ku duba ku lura da abin da na lura da shi a wannan bidiyon. Ku dinga ji barkatai family iya magana. Shi Aminu J Town din ne yasa magana a sama. Da ya zo gurin da mai barkatai family din yake ga Aminu J Town na so tilasa mata sai Aminu J Town ya yanke. Ku lura da abin da na lura da shi dan Allah. Ku lura da abin da na lura da shi dan Allah ku lura da abin da na lura da shi. Duba ka gani za ga ya yanke gurin. A audiyon in kun saurara yana ta kaga ya yanke gurin. daddage sai ka bari yayi full. Shi ana son a bata mishi suna amma ka yanke ka ɗauko wuri ka jona ba haka ake ba. Akwai duk wanda zai yi George saboda a fuskantar mai gaskiya ne shi full yake sa abu. Ni abin da na fahimci yarinyar nan ta san wacce ta dau wayan nan in ma ba ita bace ba amma ba ta so ta faɗa dan kar ta tabbata cewa daga gurin su ne aka bawa Aminu J Town damar ya nemi wannan taimakon. To shine mistake din da ita wannan yarinyar ta yi. Maimakon kurin ta fita mutum ta gaya wa Ahmad Isa gaskiya Aminu J Town ya kirawo amma wata kawata da sunana ta ce a nema min taimako amma ba ni na faɗa ba saboda haka daga gurin mu ne muka faɗa amma an mun yi kuskure Ahmad Isa kai hakuri. Bula mu bukarci da Jafar kun fito kuna ta fashin baki ya kamata ku gane cewa fa wannan abun da matan nan ta fito ta faɗa ba ta buƙatar wani fashin baki akai. Abun da ya kamata kawai shine ku nuna goyon bayan ku akan baiwar Allah nan a samu a saki mijinta ba wai a tabbacin baki akan maganganun da ta yi ba. Kai kuma Aminu J Town ya kamata ka gane cewa matan nan fa tana da igiyar aure a kanta. Ka kira ta a waya kuma kai ka nemi cewa a baka number ta ka kira ta a waya kana mata magana. Za ki yi tunanin cewa fine kai da ita ne kawai wannan kuma ka kamata ka gane cewa matan nan ko bata fito ta gaya ma cewa tana bukatar taimako ba ya kamata a ce ka sani kai karantan ka a matsayin ka na mai ilimi baiwar Allah nan ta yi deserving a taimake ta tunda ba ta da gata gaba ba ta da gata baya bangaren miji ba ta da gata bangaren iyayenta ba ta da gata ya kamata mu zama gatan da saboda mun hada akan kalma ɗaya ta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƴar uwan mu ce kar mu bari a zalunce ta amma a zo a tsaya fi sabilillahi wa rasuli sai wani magana fashin baki wanda ba zai amfana da mu komai ba. Kai ba da sabulawa Bakarti na san har cikin garin Bakarti ina wucewa ta titi in zan je gashuwa ina wucewa ta gurin daji maja na san har garin ku ai garin kuma yana buƙatar fashin baki duba da wahalar da mutane suke ciki da yunwar da mutane suke ciki amma kun kasa fito ku ga wa shugabannin ƙasa cewa we are in critical condition the condition is undefined kun kasa fitowa ku faɗa sai last election din da ya faru kun tsaya kun tara aspirant na various parties kun ce su fito ku musu maganganu kai kuka yi fashin baki akan su kuka tambaye su menene matsalolinsu akan talakawa me za su kawo ci gaba akan talakawa da suka zo suka ci gwamnati ba mu ƙara ji kun ƙara kiran ko kashin a waya
kun tambaye shi cewa ya ce zai yi kaza ya ce zai yi kaza me yasa har yanzu ka ji shiru kun kasa tambayan nan to me fashin bakin ku zai amfani wannan baiwar Allah kawai abin da take roko ga duk wani dan arewacin Najeriya dan social media mai kishinta ya fito. Ordinary president kai mutumin banza ne. Ordinary president na Berekate family kai mutumin banza ne. Usaina Abbas ke kuma munafuka ce. Usaina Abbas ke kuma munafuka ce. Film kuke yi a wannan wajen. Wallahi film kuke zuwa ku yi a wannan gun. Waje ne na film. Kun zo kuna so ku hada rigima tsakanin Christian da Muslim akan wai wancan sojan Ms Adamu ya hana Abbas yin sallah. Wai Abbas ya je yayi sallah da ya dawo sai ya tambaye shi ina kaje ya ce sallah ya ce a rufe shi. To ina so in tambaye ku tun shekaran Abbas nawa ne a gidan soja kuma kullun yana sallah wancan baya hana shi. Kullun a gidan sojan kuma yaransa ne. Kullun yana saka shi aiki suna fita wani lokacin patrol tare su je operation tare. Yana baya hana shi kuma shi Abbas din yanzu da aka ce ya haukace kafa kuma ta a familinsa a danginsa familinsa wajen mutum kaso 90 a familin shi Christians ne shi musulmi ne a wata majiya mai karfi ma an ce ma'aifiyarsa da ma'aifin shi ba musulmai bane Christians ne shine musulmi kuma har suka bassa yake yin sallan shi yake bautan Allahnsa kuma a gidan soja na Najeriya constitution ya bada dama kowa yayi bautansa ya bauta ma yayi bautan shi according to addininsa. Christians su je cocin su, musulmai su je cocin su. To tambayin da nake mu ordinary president na Barkate